Jama'a assalamu alaikum, kuma barkamu da sake saduwa a wannan channel tamu na sirrin allo da magani. Yau za mu yi bayani ne akan mata masu matsalar rashin ɗaukan ciki da kuma maganin da zai taimaka wajen samun haihuwa insha Allahu ta'ala. Hakika burin kowane mace da ta yi aure ne samun zuri'a tayyiba, kuma rashin cimma wannan burin na daga cikin abin da ke haifar da damuwa da rashin jin daɗin rayuwar aure ga su ma'auratan har ma da iyayensu, wanda hakan na kai ga lalacewar auren a wasu lokuta. Wasu matan don gudun kar su rasa auren nasu saboda rashin haihuwa sukan shiga hanyoyi da suka saba wa shari'a kuma suka kai ga halaka. Ana samun masu zuwa wajen bokaye don neman biyan buƙatar su ta haihuwa. Wasu ma sukan yarda bokayen su yi zina da su don neman biyan buƙatar haihuwa. Wa iyazu billah, kai ka ce idan bata haihu ba za ta shiga aljanna ba. Wasunsu na yin hakan ne don gasa da kishiya, kar dai a ce an fita. Wasu ma don kwaɗayin abin da mijin zai bari na gado, shi yasa a shirye suke su yi komai don cimma burinsu. Wannan kuskure ne mai girman gaske, don gara ki rasa komai da kowa a duniyan nan da ki rasa imaninki kuma ki waye gari cikin wutar jahannama bayan mutuwarki. Allah ya sa mu dace, amin. Akwai hanyoyi da yawa wanda babu sabon Allah a cikinsu don samun biyan buƙatar ɗaukan ciki da kuma haihuwa, wanda za mu yi bayani guda ɗaya ne a cikin waɗannan hanyoyin, wanda in aka jarraba za a sami biyan buƙata insha Allahu. Don haɗa wannan magani ga abubuwan da ake buƙata: a samu ƙwayar albasa cokali 2, man zaitun cokali 2, masɗake cokali 2, tafarnuwa ƙwaya 1 ko sala 1, man shanu cokali 2, sannan abin da ake ce ma afsu ƙwaya 7. Shi afsun za mu sanya hotonsa domin ku gan shi, don ban san shi da Hausa ba. Yanda za a haɗa su: za a niƙe ƙwayar albasa a yi garinsa cokali 2 kenan, sannan sai afsun shi ma a yi garinsa, masɗaken shi ma a yi garinsa, tafarnuwa shi ma a niƙe shi, sai a haɗa duka waɗannan abubuwan da man zaitun da kuma wannan man shanun a kwaɓa su gu ɗaya. Yanda za a yi amfani da shi: za a raba wannan haɗin gida 3, kowanne kashi 1 na kwana 1 ne. Kashin farko za a sa shi cikin tsumma ko ƙyalle mai tsafta, a yi shi kamar pad naku na mata kenan, wanda kuke sawa idan kuna al'ada, sai ta yi ƙunzugu da shi ta kwana da shi har gari ya waye, sai a jefar da shi a sa sabo a dare na biyu. Kashin na biyun da na ukun haka za a ta yi da su kwanaki 3 insha Allahu. Za a yi amfani da wannan maganin ne idan an gama al'ada, kafin mijinki ya kusance ki, kuma ba zai kusance ki ba a cikin waɗannan kwanaki guda 3 da yake amfani da wannan maganin, har sai kin gama amfani da shi, kuma sai ya kusance ki da zaran kin gama amfani da wannan maganin. Don haka akwai buƙatar mijinki ya san cewa za ki yi amfani da wannan maganin. Ina nufin akwai buƙatar samun haɗin kai tsakaninku kenan. Allah ya sa a dace, amin. Wannan shine a taƙaice maganin da za a yi amfani da shi don taimakawa wurin ɗaukan ciki da kuma samun haihuwa. Don ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu akan lambobin wayar da ake gani a screen. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.